kawo muku wani sabon labari ne, rayuwar soyayya da jima'i a ƙasar Afirka. Ku saurare mu domin ku ji wannan labarin. Wani ne ya shigo gidan su abokinsa, yana shiga gidan ya ga ba kowa, ya yi ta sallama shiru har ya zo zai fita, sai ya ji kamar karan TV a ɗakin Amina, kamar abokin nashi. Ya yi dariya ya ce, Amina manya, yau ba su kurshi ne ake kallo. Ya tafi ɗakin nata don ta ba shi ɗin ɗakin abokin shi. Sai dai bayan yana shiga ya ganta a kwance tana ta baccinta da riga vest. Iyakar rabin cinyanta, nononta da duk a waje domin ɗaya har kan nonon ya fito. Nan fa gogon naka ya fara share zufa zai fita kenan. Sai ya yi tunanin bara ya kashe mata TV tun da bacci take. Juyawan da zai ya ga ashe bulufin ne take kalla har ta yi bacci. Ana take doka sai sha'awan Amina ya rufe shi. Ya juya ya ƙara kallonta sai kuwa ya ga ashe fan ɗinta na rigan ne, irin wanda daga baya ɗan zare ne kawai bai rufe duwawu ba. Ga nonon nan manya a waje, ai bai san sanda ya isa bakin makekin gadonta ba. Ya sa hannu ya fara shafa saman nononta da yake ɗauke masa hankali. Yana shafawa a hankali ya ji ta yi motsi sai ya yi sauri ya ɗauke hannunsa. Aiko ta buɗe ido, tana ganin shi sai ta tashi ta kalle shi da idanunta da suka rumi zuwa saboda wata muguwar sha'awa da take ji. Sai ya ce, na zo gidan bagowa shi ne na zo na karɓa ke ɗin ɗakin buroda ɗinki. Ta ce, ai sun tafi garinsu babanmu, ni ma yau a gidan anti zan kwana, na zo na huta ne, an jima na tafi gidan nata. Ya ce, oke kallo kike kenan? Ta ce, yaya Hanif. Sai ya ce, kin yi kyau a rigan nan kanwata. Ta yi smiling ta ce, na yi maka kyau kenan? Ya ce, sai ta ce, ka ga fa nono na duk a waje. Ta ƙara fito da su a rai, take ya kai hannu kai yana shafawa. Ya ce, kanwata an taɓa shafa maki nono? Ta ce, a'a yayana, na dai gani a TV amma kan shafa min ina jin daɗi fa. Ya ce, kanwata nonon ki suna da girma ga kyau, ƙara motsawa in shafa har sai na gaji. Ta matso tare da zara hannuwan bes ɗinta. Aikuwa nonuwa suka fito waje gwanin kyau, manya-manya da su. Hanif ya fara shafawa yana latsa su. Ita ko Amina sai bankaro kirji take. Feelings kamar ya kashe ta, ya kai bakinsa kan nata ya fara kisin. Sun kai 20 minutes yana kisin ɗinta, yana shafa nononta. Amina ta ce, yayana ka cire kayan kamana. A nan take ya cire zandir haihuwar uwarsa. Aiko Amina ta ga gora daidai wacce take so. Ta kai hannu ta kama ta fara tsotsa kamar lollipop, tana latsa balls ɗin har sai da gora ta kawo ruwa. Ta saka gora a tsakiyar nononta tana wasa. Gogon na can ya kusa mutuwa. Za mu dakata daga nan dai, insha Allahu za mu kawo muku sauran nan ba da daɗewa ba. Ku saurari littafinmu na biyu. Yau mun kawo